billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Assalamu alaikum. Mai magana Suleiman Abdulkarim, shugaba wato na SAUTUS Sakina Holistic Healing. Wato wannan kamar yadda aka saba mukan faɗakar da mutane akan abin da za su zauna lafiya da ababen da za su ci ko su yi don zaman lafiya da kuma ababen da suke iya haifar da matsala wato jiki matsala. A wannan bidiyo in Allah ya da zan yi bayani akan wato iyayenmu mata da 'yan uwanmu mata, matsalolin da suke fuskanta da ya shafi aljihazu tanasuli wato minjibirin haihuwa, reproductive system kenan. Namiji na da nashi, mace na da nata. To za mu bayani ne akan na 'ya mace. Yana da kyau kamar yadda ake cewa la faqar ashaddu min al-jahl, ba abin da ya kai wato rashin sani talauci. Saboda rashin sanin wasu abubuwa ne mata sukan tsinci kansu a cikin wani yanayi da suke samun matsala dangane da abin da ya shafi wato minjibarin haihuwansu. To alhamdulillahi yana da kyau musamman wani irin abu ne Allah ya halitta. Dama Allah ke ce mana a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa fi anfusikum, a ayoyin Allah akwai shi a jikinmu. Daga cikin manya-manya daga cikin ayoyin Allah yanda Allah yake halitta. To yaya abin yake faruwa? Akwai ita kanta mahaifa da ake ce ma ar-rahim. A nan ne Allah yake halitta mutum. Gudan jinin nan a nan ne yake wato kamar yadda ya tabbata a hadisi, mutum yana kasancewa gudan jini kwana 40 a cikin mahaifa misali. To wannan ita ne ake ce ma ga yana na ja layi, nan ne ake ce ma ar-rahim mahaifa. Ga gangan jikinta nan, sannan daga can ƙasa nan ake ce ma cervix. Ta nan ne idan namiji ya sadu mace, ta nan ne mani yake shiga ciki. To wannan kenan. Sannan akwai abin da ake ce ma ovary wato almabid, curi da yake fitar da kwai. A nan Allah yake halitta kwai, ga su nan gefe da gefe na ja layi a kansu. A nan ne idan kwan ya fita daga aka halitta shi a nan wajen, sai ya gangara ya shigo cikin wannan abin da ake ce ma fallopian tube. Ga su nan bututu ne. A nan ne wannan kwai yake haɗuwa da wato maniyin ɗa namiji, sai a samu fertilization. Ta yanda daga nan fertilization ɗin bi ma'ana yanda za fertilization wato yanda kwan kaman an sa shi a turba da zai iya kyankyasuwa kenan, kaman taki kenan. Wato maniyin zai zama kaman taki gare shi kenan, sai ya gangaro ya shigo cikin mahaifa. To wannan kenan a takaice wato tsari da Allah ya yi na minjibirin haihuwa na 'ya mace. Wato kamar yadda muka sani an ce kaifa yakunu ta'amuk, yaya abincinka zai kasance ko yaya abincinki zai kasance. Aka ce ghiza'an wa dawa'an, abinci kuma magani. Yana da kyau 'ya'ya mata su dinga kula da wasu nau'in abinci domin kula da mahaifansu. Ana cin abinci ne ba don daɗin shi kaɗai ba, bal saboda amfanin da zai yi a jikinmu. Yana da kyau a dinga amfani da ɓaure, berries, duk abin da ya shafi berries, strawberries, blueberries, duk a dinga amfani da su. Wake, ganyayyaki, doya, green tea, kayan marmari musamman irin su kankana, da kuma wato nuts kamar irin su walnut, groundnut da sauransu haka, duk suna taimaka ma 'ya mace. Wato groundnut gyaɗa kenan. Sai ginger, sai kirfa wato cinnamon, sai wato ruwa, sai motsa jiki da kuma tafarnuwa, da kuma ringa yin tsarki da ruwan zafi. Yana da kyau 'ya mace ta ringa shan shayin da aka haɗa da misali strawberry, ginger, cinnamon da kuma kirfa lokaci bayan lokaci, don yana taimaka ma minjibirin haihuwa na jikinta, reproductive system ɗinta, aljihazu tanasuli ya ringa aiki yanda ya kamata. Allah shi kyauta. Ya kamata a kiyaye wannan abubuwan da zan lissafo don suna iya haifar da 'ya mace matsala ta ɓangaren minjibirin haihuwanta. Daga ciki akwai soy kamar soya beans kenan misali, waken soya. Yana da kyau ga 'ya mace don yana taimakawa wajen rashin kamuwa da kansa na nono, amma yawan amfani da shi yana iya sa estrogen, wani sinadari ne na mata, yayi yawa. Karatu ne na wata rana wannan. Giya yana lalata
minjibirin haihuwa na mace, mu musulmi da mu ba ma shan giya. Sai siga, abin da yake da zaƙi, in yi yawan shan zaƙi akwai damuwa ga ya mace, yana taɓa mata minjibirin haihuwanta. Sai saturated fat, irin musamman man gyaɗan nan na zamani da ake yin su haka, to a kiyaye su, yana kawo ya mace matsala a minjibirin haihuwanta. Sai processed meat, naman da aka sana'anta shi, aka processing din shi a kamfani. Sai abincin da yake gishiri ya yawa, shi gishiri ba a so ya yawa, ba a so ya kaɗan, in ya yawa zai iya haifar da hawan jini. Daga cikin abin da yake iya haifarwa kuma matsala ga minjibirin haihuwa na mace. Sannan idan ya kaɗan yana iya haifar da ciwon da ake cewa low blood pressure, hypertension kenan. Sannan wato carbohydrate, kaman gari, yawanci mun fi cin duk su masara da sauransu haka, duk carbohydrate ne. To akwai wanda ake refining din shi, ake sana'anta shi a kamfani, kun san shi, kuna amfani da shi, yana da suna daban-daban. A kiyaye, dan yana minjibirin haihuwa illa, ba ma minjibirin haihuwa ba kaɗai ga mace yake ma illa, yana ma wasu sassa na jiki kamar su koda illa haka. Sai a kokari a kiyaye. Sannan shuga, kamar irin refined sugar, fadan suga din nan, ita ma a kiyaye, tana da illa. Sai caffeine shi ma yana da illa ga ya mace sosai, a kiyaye shi. Akwai abincin da suke caffeine, shi ma da kunshi da caffeine, karatu ne na wata rana. Sai yawan abubuwan nan da akan cusa wai saboda matsi, ko sabulu na tsarki, da wannan duk suna da illa ga ya mace. Dan abin da ake so ya gyara mace, an fi so ta ci shi ne, tare da cewa idan wasu conditions din sun taso, a iya amfani da wasu mayuka, shi ma sai wanda ya sa abin da yake yi, sannan kuma zai bayani yadda ya kamata. In ba haka ba, yana da illa. Akwai wasu sinadarai da suke da tasiri ga ya mace, duk wannan sabulun da cushe-cushen zai yi musu illa. Kai akwai wanda aka kawo min kes ɗinta, aka ce ta yi wani cushe ne, shi kenan sai mahaifanta ya zazzago. Allah shi kyauta, Allah ya kare mu. Sai a kokari a kiyaye. Allah shi kyauta. Idan mace ta yi sakaci, ko kuma Allah ya jarabe ta, akwai wasu cututtuka da suke iya kama wannan minjibiri na haihuwa nata. Daga ciki akwai ciwon da ake ce ma wato fibroids, waramin rahimi kenan da larabci. Yana kama, ga yanan kun ga na sakulin din shi, zai iya kama wajaje daban-daban, kuma yana haifar da matsaloli da yawa a jikin mace. Daga ciki yana iya hana haihuwa. Akwai endometriosis, iltihabu batanatin rahimi kenan, shi ma ciwo ne wanda yake kama mace, zan nuno shi a gaba. Sai kuma ovarian cyst, wanda ake ce mishi kisul mabid da larabci, ciwo ne shi inda ake kyankyasan kwai din, ovary, to yana kamuwa da cuta. To tunda wajen da ake kyankyasan kwai ya kamu da cuta, ashe kwan ba zai fito ba kenan, ko ba zai fito ba nagartacce, ballantana har mace ta samu ciki. Daga cikin ababen wannan cutukan suna iya hana mace samun ciki. Sannan akwai blockage na fallopian tube, salpingitis kenan, wanda ake ce mishi insidadu qanati falloop, wato toshewa. Gashi nan kwan ya kamata ya bi ne, sai ya shiga mahaifa, to idan ya toshe din nan, ba za a samu ciki ba. Sannan wannan shine gashi nan ciwon nan, inda ana gashi nan jajjaja, za ku gansu a gefe-gefe haka, suna ake cewa endometriosis, ciwon da ake cewa endometriosis kenan. Sannan akwai cervicitis, shi can wuya na mahaifa din yakan samu kumburi, yakan samu iltihab, shine ake cewa iltihabu unuqir rahimi, kumburin wuyan mahaifa. Shi ma matsala ne daga cikin matsalolin da yake wato kama wato minjibirin haihuwa na ya mace. Allah shi kyauta, Allah kare mu da lafiya. Daga cikin ababen da mace ya kamata ta yi shine, idan wato aka ji wani ne ya canza, musamman lokacin al'ada, to sai a tafasa ruwa, sai a sa towel a ciki, ko wani tufafi, sai a ringa gasa mara. To wannan yana taimakawa a samu sauki, amma yana da kyau a samu maganin da ya dace, ko a samu masana da suka san abin da suke yi, su ba da shawarwari, sannan wato a ɗauki matakin da ya dace. Allah shi kyauta. Idan mace tana jin wa'innan alamomi, to akwai matsala a minjibirin haihuwanta, aljihazu tanasuli kenan, ko kuma mu ce reproductive system da turanci.
leg cramps, wato ta ringa jin ko kumburi, wato kafanta yana ta mata ciwo, yana mata wani yanayi dai haka, ko kuma cushewan ciki, ko al'ada mai nauyi wanda yake ake zubar da jini da yawa, ko kuma al'ada ya ringa wuce kwanakinsa. Tare da cewa abin da ya shafi al'ada za mu zo karatun shi wata rana insha Allahu. Matsala na ashikin aljani yana iya sabbaba shi, ko kuma lokacin da suke sunnan aure ya kasance tana jin zafi, ko kuma maranta ya ringa mata ciwo, ko kuma in tana fitsari ta ringa jin zafi, ko kuma ya kasance tana ganin jini, wato a cikin fitsarinta ko kuma a bayan gidanta. Duk alama ne da yake nuna cewa mahaifanta ta kamu da, wato ba mahaifa kai, minjibirin haihuwanta ya sami matsala. Allah kare mu da matsala, Allah kare mu daga fadawa matsala, ya kare mu da lafiya. Domin neman karin bayani za a iya tuntuɓar mu a wannan namban wayan 08034599766, 08034599766.